To yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan Fair Value Gap, ma'ana FVG kenan. Wato idan aka ce Fair Value Gap, wato ana nufin wani space da kasuwa take bari a tsakanin candle da candle. Bari mu ba ku misali a chart pattern. Wato sometimes Fair Value Gap tana zuwa ne a jikin liquidity zone. Akwai yiwuwar idan aka zo ɗaukan FVG za a yi sweeping na liquidity. To ku fara ƙarewa wannan chart pattern ɗin na candlestick kallo da kyau saboda ku ga inda za mu yi marking a matsayin FVG namu da kuma inda za mu yi marking a matsayin inda aka yi sweeping na liquidity namu. To ku tsaya ku lura sosai. Yanzu za mu yi marking na inda muka sami FVG da kuma inda muka yi za mu yi marking a matsayin inda muka samu external liquidity sweep. Wannan wajen da muka yi marking na FVG shine inda muka samu Fair Value Gap. Wancan wajen na sama shine muka samu external liquidity sweep. Dama na faɗa FVG tana zuwa da liquidity. Wato an zo an yi sweeping na liquidity sannan an ɗaukan ma Fair Value Gap. Second mun ƙara samun wata FVG. FVG guda biyu. Wannan space ɗin shine alamar ka sami FVG. To bari mu ci gaba da muku bayani. Bari mu ci gaba da ba ku misalai yadda za ku gane Fair Value Gap. To gashi mun ba ku misali. Mun samu candle wajen 3 candle shine very important abun da za ka yi marking. Shine zai tabbatar ma Fair Value Gap taka mai kyau ce. Wannan wajen idan kun lura za ku ga mun yi marking na space ɗin middle candle na tsakiya. A nan ne muka samu gap a tsakanin candle da candle. Wato nan ne ya zama mana Fair Value Gap namu. Bari mu ba ku misali na biyu wanda idan kun gansa shi bai zama bullet ba. Na farko shine ya fi zama bullet. Shi na biyu shi ma gap muka samu. Amma gap ɗin yana aiki a kasuwa fa, ba wai baya aiki ba. Sai dai na farko ya fi zama bullet Fair Value Gap idan kun fahimta. To yanzu wannan wajen idan kun lura da kyau za ku ga mun yi marking. Dalilin da ya sa ya zama invalid saboda girin candle ne gaba ɗaya guda ukun suka fito. To don haka in ka sami irin wannan gap ɗin dole in kana son ka zama valid sai dai ka ɗora shi akan ja shine ya zama valid. Idan ka ɗora akan green ya zama invalid. Kun fahimta? Ku fara duba na farko sannan ku duba na biyu. Ku ƙare wa candle ɗin kallo. Muna son ku gane bambanci. To bari mu ci gaba da yin bayani da kuma ba ku misalai akan Fair Value Gap. Again ga wani misali. Mun ƙara fitar da Fair Value Gap a nan. Wato wannan space ɗin kun ga 3 candle? Wato middle candle na tsakiya shine muka samu confirmation akan Fair Value Gap. Again bari mu ba ku misali a chart pattern. A chart pattern a lower time frame mun samu high, low, mun samu higher high da kuma higher low. Mun samu wani higher high, mun samu higher low. Dama mun muku bayani a baya yanayin market structure kenan. To wannan wajejen da ka ga duk inda low naka yake da inda high naka yake da kuma inda higher high naka yake da inda higher high naka yake. Wannan wajen alama ne na kamar inda idan kamar kana neman entry na buy
Wannan inda higher low naka yake a nan ne ake sa pending order. Wato wayanda suke yin trading na pending order su dama sun jima da sanin irin wannan inda ake kama kasuwa irin wannan matakin. To idan kun lura da kyau za ku ga mun muku makin na pending buy orders kenan. Pending buy orders. Nan ne buyers suke ɗora order ta pending, amma za su jira kasuwa idan ta yi pullback sai a shigar da su kasuwa automatic sai a tafi da su up trade. Wannan mun ba ku misali ne na yanayin kasuwa idan ta ƙirƙiri fair value gap a babban time frame. Idan ka dawo ƙaramin time frame za ka ga kasuwa tana irin wannan tafiyar, tana ba wasu dama suna ɗora order a tafi da su. Shine bayanin da muke so ku fahimta a nan. Bari mu koma mu ƙara ba ku misali ne akan fundamental analysis. Za mu ba ku wani channel da za ku ringa using da shi wajen neman news na fundamental analysis. Wato sunan channel ɗin shine Fastbull. Wato shi dai za ka ringa neman bayanai na news akan currency pairs wacce kake trading. Su euro ne, su GBP ne, su USD dala da sauransu. Duk za ka iya neman news bayanai akan yadda za ka yi amfani da fundamental analysis wajen sanin alƙiblar kasuwa ka ɗau trade. Bari mu koma kan chart pattern mu ci gaba da ba ku bayani akan fair value gap. To fair value gap space ne da kasuwa take bari. Yanzu mun samu fair value gap. Akwai lokacin da za ka samu fair value gap har guda biyu a kusa da kusa. Wato abin lura shine ka tsaya ka gane mai amfani, ka gane wanda ya zama kamar trap. Kun fahimta? To idan kun lura, bari mu koma kan chart pattern saboda mu ƙara fahimtar da ku wasu abubuwa dangane da fair value gap. To wannan wajen kun ga mun samu fair value gap har guda biyu. To bari mu nemo chart pattern wanda zai bamu misali a ciki. Saboda bayanin a cikin chart pattern za ku fi saurin fahimtar abin da muke so ku gane akan fair value gap. To yanzu idan kun lura a nan yanayin kasuwa mun samu low, mun samu high, mun samu external, mun ƙara samun high, ƙasa mun ƙara samun low. A inda low ɗinmu yake muna da FVG, sannan a tsakiyar muna da FVG ita ma. To idan kun lura da kyau a irin wannan mun sami FVG guda biyu. Akwai yiwuwar idan ta farko ba ta yi aiki ba to ta biyun za ta iya mana aiki. Kun gane? No, ina ga ba ku gane ba har yanzu. Bari mu sake ba ku misali yadda za ku gane abin. Yanzu idan kun lura da yanayin tafiyar kasuwa tana tafiyar up trade. Kun fahimta? Bari mu ba ku misali. Ga chart pattern yana tafiyar up trade. Bari mu yi makin inda muka samu fair value gap a cikin wannan chart pattern nan. Da kuma inda muka samu gap kawai mun samu space na FVG amma bai zama bullet ba. Da haka kawai za mu iya sa gap muka samu. Shi gap shi ma yana aiki fa. Kasuwa takan iya zuwa ta ɗauka ta ci gaba da tafiya. Ba wai baya aiki ba ne. Kun fahimta? Duk wani guri da kasuwa ta bar space akwai yiwuwar sai ta dawo ta ɗauka. Shine abin da muke so ku lura. Wannan wajen guda biyu mun samu gap. Kasuwa da ta dawo ta ɗauka kuma ta yi continue na up trade. To bari mu ƙara neman wasu guraren da za mu ƙara makin a matsayin FVG. Wato idan kun lura a nan ƙasa
mun samu Valet FBG. Saboda dama na muku bayanin a ce ka samu kamar candle wanda ƙasan candle ɗin da za ka yi makin last candle ya kasance ya zo a matsayin bearish. Ba wai a ce gaba ɗayansu sun zo matsayin bullish ba. Kun fahimta? To nan idan kun lura da kyau za ku ga mun samu na ƙasan nan gap ɗin nan mun samu bullish. Wannan wajen da kuka ga mun ƙara makin shi ma gap, kasuwa ta bar gap. Idan kun lura za ku ga ɗan ƙaramin gap ta bari. Gashi mun muku cycle ɗin wajen idan kun lura da kyau. Shi ma dai akwai yiwuwar kasuwa za ta iya ɗauka ta ci gaba da tafiya. Amma nan muna so ku gane wani abu. Muna so ku gane bambancin gap da kasuwa ta bari da kuma inda ya zama Valet FBG. Idan kun lura da kyau za ku ga mun yi makin guri biyu, da inda yake na ƙasa FBG da kuma inda yake na sama shi ma za ku ga mun rubuta FBG. Inda muka yi alama inda muka sami FBG nan ne Valet FBG. Wayannan da muka yi makin a matsayin gap ma'ana space kasuwa ta bari, ba za mu kira wajen da FBG ba. Kun fahimta? Nes, bari mu sake ba ku misali yadda za ku gane yanayin tafiyar abin. To yanzu bari mu koma kan yanayin tafiyar kasuwar gaba ɗaya kan chart pattern, saboda ku gane ma inda za ku gano FBG ku mai kyau ce ko mara kyau ce. To ga misali, yanayin kasuwa da tana up trend sai ta dawo down trend. Menene za mu samu confirmation a wannan kasuwar ta koma down trend? Shine za mu zo mu yi makin na boss a inda higher low namu yake. Dama mun yi karatun nan a baya. Inda higher low namu yake mun yi makin. Kasuwa ta zo ta fasa shi da body. To tunda ta fasa mana higher low namu da body, wannan wajen za mu iya kiran shi da mun samu confirmation na boss. Ma'ana mun samu break of structure. Tunda mun samu break of structure a nan wajen, wato za mu yi makin a matsayin kasuwa ta koma down trend. Za mu zo can sama inda order block namu yake, za mu gwada neman ko za mu samu fair value gap. To gashi mun samu fair value gap. Valet mai kyau ma. To wannan wajen da akwai yiwuwar kasuwa idan za mu yi analysis, za mu iya neman kasuwa idan ta dawo FBG, za mu ɗauki trade na down trade. Saboda mun samu confirmation guda biyu, mun samu kasuwa ta yi break of structure, mun samu boss. Tunda mun samu boss za mu yi makin na FBG mu jira kasuwa ta pullback ta dawo inda FBG namu yake sai mu shiga mu ɗau trade. Sannan in kun lura nan tsakiya ma mun ƙara samun wata fair value gap ɗin. Amma akwai yiwuwar wannan da muka samu ta ƙasa wanda muka yi cycle ɗinta ba ta da ƙarfi. Ma'ana za ta iya zama trap da wasu za su shiga order, amma daga baya sai kasuwa an harbo ta zo ta taɓa mana waccan FBG ko da week ne. In dai ta taɓa to mun samu confirmation, kawai za mu shiga trade namu. Misali ma wasu ma suna iya ɗora pending order in sun sami irin wannan confirmation ɗin. A waccan ta saman ta fi zama valid. Yasa na gaya muku akwai FBG guda biyu da za ka ta zo ma sai ta rikitar da kai ka kasa gane wacce ce za ka yi amfani da ita, wacce ce za ka bari. To a zahirin gaskiya idan kana neman kamar sell, ka dinga jira in aka dawo premium naka sai ka ɗauki trade naka. Idan kun gane kenan. Muna da premium muna da discount. Wayanda kowanne akwai inda ya kamata kana ɗaukan trade. Yiwuwar dai in ka sami FBG a sama ka jira a zo ɓangaren sama a dawo inda order block taka take ta sama. In kun lura da kyau za ku ga kasuwa ta zo ta taɓa da week ta tafi down trade. Kun ga menene ya faru? Ta farkon nan ba ta yi aiki ba sai ta can ƙarshe ta can sama ita ce ta mana holding ɗin kasuwa da ta taɓa sai ta dawo ta ci gaba da yin down trade. To yanzu duk a cikin bayananmu na fair value gap za mu ci gaba da gabatar muku. To mun koma kan chart pattern.
Wato a wannan chart pattern ɗin idan kun lura kasuwa tana tafiyar down trend, down trend. A nan tsakiya sai muka samu change of character. Tunda mun samu change of character, mun samu confirmation kasuwa ta koma up trend. Tunda kasuwa ta koma up trend, abin da za mu nema shine za mu zo mu makin inda muka samu fair value gap namu. Bari mu zo mu makin. Mun samu fair value gap FVG har guda uku. To wacce ce za mu yi amfani da ita? To ga premium. In dai FVG ta zo ma a premium kar ka yi amfani da ita yayin da kake neman up trend. Sai dai ka jira a dawo ma discount. Discount shine zai juya ma kasuwa. Saboda kana neman up trend. To kun ga mun ba ku misali. Wannan wacce ta zama ta ƙasan nan ita ce za ta yi mana holding ɗin kasuwa. A nan ne za mu ɗauki trade in kasuwa ta dawo ta yi mana mitigating ɗin ɗaya daga cikin waɗannan FVG guda biyu. Ko ta mana wannan ta first ko ta mana ta second ta biyun ta. Tunda duk suna kusa da kusa. Za mu sa SL namu a ƙasan order block ɗinmu na higher low namu. Wannan shine bayani akan fair value gap a karatunmu na yau. Muna fatan members namu za su fahimci ma'anar fair value gap da kuma wajen da za ka dinga gane mai kyau da kuma wajen da za ka dinga gane mara kyau.